rayuwa bata mun daɗi ba tunda ido bai risiki zato ba maganin bai mun aiki ba dan ciwon bai barci na ba ga ido na zubda waye kuka nake tamkar dan yaye da funso na sa na mai gane maraya marar iyaye tazarar mu da kai nawa kuka in ka so sai ka yi mini girka gashi karatun kai bai dauka na miƙo buɗaɗɗiyar wasiƙa ruhina ne ya mini zafi halarar koyi da murfi ga hijaban da tsantsar kaifi ga ni ba aiki sai laifi nema nake yi a cikin nema tunda nema ma na nema wayo ni ta ina zan kama mai nuna mini ya bar ni shi ma inda nisa a tafakkurina sai na ga ka zo min a gabana in na miƙe sai na zauna da zama da tashin basu da suna wai ina karki ne zuljudi kafi yawa kuma ka cika fadi hassana cikiyar kamidi saman ma kai take zumudi ubangiji a kira ka ya amsa da an taba ka ya sauke fushinsa duk inda ka nuna nan ya ka dosa da ka ja layi ya daura hannunsa lallashin ka yake kan komai mai kake so na yi maka maimai a ambatan ka ya daura mukamai da an taba ka ya zara makamai na jari yaki ya rakaka aka gwabza ya shege mayaka a sifarsa yake kai suka har jifa duk dan ya tsare ka na ga kauna zalla zalla kai sunna shi kuma farla ta ko'ina ka shimfiɗa daula hanyar ka kaɗai ce za ta bulla ya kashe komai ya tara ma jira yake sai ran da ka suma za a tashi alkiyamar ma dan a tsefe isar ka da girma ran kwafawa dole ga sarki a zube ƙasa gaban mai mulki kudura irada an samu masauki ga mataki gaban mataki ka fito abuwa ya haske daga halitta kan sa duke an yi tsirara duka an narke kai ko kana shekin ka asilki ya azumi kaman duban so wallahi kauna ke mini na so ta fitar da ni daga kwaso ka ƙara jana cikin ka na faso ƙara tabbatar da shirina ƙara kaifafan harshena a ƙara tsaye da diga-digaina a ƙofar ƙaunar nan mara auna a cire min nafusu da jin kai a raba ni da salgu da sarrai a raba jasadina da aduwai a ɗoran a gaban matsayin rijalai don Allah ka sai ta ganina in gangan cikin komai na ka zama ta zikira ta auna kan komai in masa mazauna don isar ka wajen rabbani da sharafin ka cikin sakonni da sujadar ka cikin manzanni don ƙaunar ka da rabu ka jini ka raba ni da kukan kunci ko na abin sha ko na abinci azurta ni na zama wadaci a buɗan taskar nan ta karamci a shafa nisa a bani yanzu magiyanan kai ma mai su a sufar da ya baka ta izu yadda ka karya maza suka gubzu da sallamar da yama madina da kiran da yama kuka gana da furcin da ya ce ka
zauna a shimfiɗar nan ta tsantsar ƙauna. Rabbi ka tattaro salati da aka yi farko da ƙarshen minti na duka alam daga zati a ninka wa sahibin jabaruti. Allah kai ya tsaya ya yi ta ninki ko na yi shuru ya yi ta aiki zuwa mai shabbaki baban faɗi makogin sauki. Raba a sa'alaye su ma ‘ya'yan faɗi mananin dama Abla ba su nan muka kama da barama mai sanya maza kirma. Ummatu ba na ya tuba gafara dai ban yi shuru ba da ke ake mini ba hali ba dan mai yarwa a bani na kurba da barta danku na zoben kwana da sharifi amini shirana har abada ka bar ma a juna. Annabi kar a kawo da roƙona, annabi kar a kawo da roƙona, annabi kar a kawo da roƙona. Beat Amjad Records.